Salamu alaikum. Amma alaikum salamu Ahmad dan baba ya akai. Lafiya kalau wallahi. Dama me ka bude baki kai magana. Dai baba so nake kaman aure. Aure? Haba Ahmad. Yanzu kai da ci da kai da ci da ku zan ji ko kuma da yi ma aure. Haba. Yanzu kai ko fatanya baka iya rikewa ba amma ka zo kana magana da ma aure. Wannan magana ba zai ba maza tashi ka bani guri. Ka tashi ka bani guri. Ka dai ka koyi rike fatanya sannan sai ka zo kai magana da ma. Zan je gurin ubana, assalamu alaikum mahaifina, yau na zo da mu yi magana, magana ce ta rayuwa na, kusa da kai zane zauna, Allah sarki babana, baba ni da ayi mini aure, na yi girma ne hankali, baba ayi mini aure, baba ayi mini aure, ayi mini aure, baba ayi mini aure, ayi mini aure, baba na isa aure, ayi mini aure, baba na isa aure, duba kai mini aure. In baba ya ƙi mini aure, zan tashi ne da sauri, in je in buga kyawaran fama ta bini aure. Ka yaro zan maka aure, zo nan gumba ka zauna. Yaro zan maka. In kokin kiki mini aure mama, tun da dai na girma. Sana je in siyar da gonan babanmu in kai sadaki, gidan su wacce nake so.